Wasu hotunan jaruman Kannywood mata da ya haɗar da Hadiza Gabon, Fati Washa da kuma Rahama Sadau da aka wallafa a shafin Instagram ya ɗauki hankalin jama'a da dama. Hoton an ɗauke shi ne a London. Abin tambaya a nan shine, yaushe waɗannan jarumai suka wuce birnin London? Kuma me suka je yi? Aiki ko kuma yawon shakatawa? Mun yi ƙoƙarin lalubo amsar wannan tambayoyi, sai dai har yanzu ba mu samu amsar ba. Ƙawance mai ƙarfi a tsakanin manyan taurarin fina-finan Hausa ya kasance sabon al'amari, domin kuwa